bani kiɗan tatin fara raniya. Kwadace gwani kun san shi ke da kyan tafiya. Me uwa gindin murhu ba ya rasa miya. Ka zo da wuta Allah da ruwa ya janya niya. Bacin wakar tatin ban gajiya. Ki riga kai wakar ga shi ne aniyan. A sai ta jaha a gyara jaha muke hanya. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani wannan rahoto ne da zamu fara dauka na kungiyar tatin. Daga nan mun sha litir sai mu dau hanya. Zuwa ga kanawan dabo masu kyan aniya. Isar mu Kano ku sani can zura ta za mu tsaya. Mu yi da nufi mu tsai da nufin farar tafiya. Sana'un mun kai sallah sai mu dau azama. Zuwa Katsinan dukkan su ma ba su adama. Sun gamsu da tsarin tatin ba rigima. Idan muka sai ta jihar can Sokoto za mu wuce. Garin shehu ba sa ƙarya sunar su ce. Duk wanda ya gaishe mace zuwa namiji a wannan kungiya ta tatin ya gode wa Allah. Idan muka yi da nufin Adamawa za mu wuce. Garin Fillo akwai haƙuri da kyan niyya. Adamawa tatin duk su kai niyya. Muna da mambobi sama da mutum 200 wanda wannan ƙungiya ko da shi takan tallafa musu, sannan kuma takan tallafa al'umman gari, sannan ba na iya garin da take kaɗai ba har garuruwa mukan bi. Ga Maidugurawa su ma sun yi shirin tafiya. An shiga su ma na hange su cikin tafiyar. Wannan rana da muka ware ta yau ranar Asabar kenan, mun ware ta ne domin rabon kayan abinci da kuma 'yan kuɗaɗe ga 'yan waɗannan ƙungiya. Ita wannan ƙungiya ta tatin dama abin da ta fi mai da hankali a kai kenan. Taimakon na ƙasa da gajiyayyu, taimakon 'yan cikin masana'antar Kannywood da ma waɗanda ba sa cikin masana'antar Kannywood, kuma kamar yadda mutane suke gani wannan taimakon kodayaushe ana yin sa lokaci zuwa lokaci. Muna zuwa gidan yari, muna zuwa IDP camps, muna kuma taimakon 'yan cikin masana'antar mu da kanmu ma baki da. Tatin alkhairi ne. Ai ba abin da za mu ce da kungiyar nan gaba ɗaya Najeriya all over, ba abin da za mu ce da kungiyar nan sai dai godiyar Allah. Za mu tallafa da jari, kai ka san yadda ake. Idan wanne zai sa mana hannu a bamu kuɗi a banki, ka zo mu rubuta mu baka ɗan 13 ne kai mun yadda da kai, za mu ba ka je ka yi production ɗinka. Wa'annan kuɗi ga yadda aka baka su, in ka ce wata 10 za ka da kuɗin nan, ko wata 20 ko 30, za mu rubuta ka anshi kuɗi za ka je ka yi aiki. Saboda idan ka anshi kuɗin ba kai kaɗai ba ne ka ansa, mutanen da za ka ɗauka aiki ka taimake mu. Kuma muna fatan duk wanda muka ba wannan kuɗi, in ma ba namu bane kuɗin naka ne, in za ka ɗau ma'aikatan nan dan Allah, in dai akwai ma'aikatan a cikin irin namu na tatin da Allah ka daure kai mu'amala da su. Dauda ka hutu rararara ku tafa masa da Allah. Sai amma mune maka fatan alheri, Allah ƙara nasara akan wannan tafiya dan arzikin manzon Allah. Gaskiya babban makasudin da yasa na kera wannan mashin, gaskiya bisa yanda nake ganin media, gaskiya wannan kungiya ta tatin tana zuwa tana yanta mutane. Duk wani takura a rayuwar duniya ba kamar da a ce mutum na gidan yari, amma wa'annan bayan Allah suna zuwa suna yanta mutane daga cikin gidan yari, suna barin su suna dawowa su yi rayuwa free. Alhamdulillahi wannan taro mun yi shi ne na musamman domin sada zumunci da kuma taimakawa members na wannan kungiya, kamar yadda kungiyar ta saba kuma yadda ta yi aniya don a gudu tare a tsira tare. Manufar tatin manufa ce wanda tun da aka kafa Kannywood ba a taɓa yin dogon tunani kamar haka ba. Kannywood mun daɗe mun kafa kanmu, amma tatin da ta zo sai ta nuna mana ga yadda za yi musan kanmu. Manufar tatin shine a gudu tare a tsira tare, sannan manufar tatin shine zaman lafiya. Manufar tatin shine yaya za a yi kai da kake cikin masana'antar ma ka samu ci gaba, ka tsaya da ƙafafuwanka. Manufar tatin dai ko da yaushe shine yin bakin gurgudo gurin kyautata zamantakewa ga mutane, kyautata mu'amala, yin kokari gurin yunkurin ganin wannan ƙasa ta zama ƙasa, yin kokari gurin a ga marayu an taimaki marayu, an kamar misalin mutanen da ke gidan yaro inda ya kamata a ce suna waje ya kamata a ce sun fito, taimakon masu ƙananan masana'antu don ƙarfafa tattalin arziki na wannan ƙasa tamu. Kowa ya riga ya san manufar tatin tana taimakon ɗan wani ma